kakadan labaran duniya. A Najeriya 'yan sandan al'umma da ake kira constabulary sun koka kan yadda hukumar 'yan sanda ta gaza biyan su alawus tun da aka ɗauke su shekaru 5 da suka wuce. A yau Kamaru ke bikin cika shekaru 53 da haɗewar ƙasar a matsayin dunkulalliyar ƙasa guda. Za mu ji muhimmancin wannan rana. A yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare Gaza, ƙasashe 22 sun buƙaci ƙasar ta bari a dawo da shigar da kayayyakin agaji yankin 100%. To ga labaran daki-daki. A Najeriya bayan shekaru 5 da kaddamar da shirin 'yan sandan al'umma da ake kira Constabulary Police a shekarar 2020, matasan da aka ɗauka aikin ƙarƙashin wannan tsari sun zargi rundunar 'yan sandan ƙasar da yin watsi da su tare da ƙin biyan su alawus da dokar da ta samar da shirin ta ce a rika biyan su duk wata. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya aiko da wannan rahoto daga Abuja. Matasan sun bayyana cewa duk da sun san aikin na sa kai ne da bai da albashi, amma akwai alawus da aka ce za a rinka biyan su duk wata domin rike kansu. Bilyamin Mutanimu Abdullahi shine shugaban kungiyar 'yan sandan a yankin Arewa. Ko muna training ma an gaya mana akwai stipend allowance, wani kuɗi na rage raɗaɗi wanda doka ya ce a bamu wannan, ko ba biya mu kamar yadda ake biyan kowane regular police ba, to da biya mu. Yanzu muna bin gwamnatin ƙasar nan bashin kuɗi sama da miliyan 3 in za a bamu kowane mu, kuma ga mutane mu suna ta shan wahala ana kashe su. Musa Muhammad ya ce abin da aka yi musu alama ce na basu damar karban cin hanci tunda babu yadda za su iya rayuwa da aikin da babu albashi ko allowance. Mutum ya shekara da yana aiki ba ci ba sha, kaga in ya duba ga zashi dole in ya je wurin aiki duk abin da ya samu dole, kuma gashi ƙasa ga yadda take ciki yanzu. Tuni dai rundunar 'yan sandan Najeriya ta bakin kakakinta ACP Olumuyuma Adejobi ta yi martani kan wannan koke na 'yan sandan sa kan. Community policing constabulary scheme is a purely Shirin 'yan sandan al'umma shiri ne na sa kai da babu kuɗin da aka yarjejeniya za a rika biyan waɗanda ke cike tun kafin a kaddamar. Don haka nan ba da jimawa ba rundunar 'yan sanda za ta duba yiwuwar ko za ta iya ci gaba da shirin. Matasan dai sun shirya yin tattaki zuwa majalisar dokokin kasar domin mika kokensu ga 'yan majalisar da suka samar da dokar da ta kafa shirin. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, Arifai Hausa. Ma'aikatar kula da harkokin cikin gida ta Amurka ta bayyana cewa akalla 'yan Najeriya sama da 30,000 ne suka samu takardar shaidar zama ɗan ƙasa a ƙasar a tsakanin shekarar 2020 zuwa 2022. Alƙalin baya suka samu takardar zama 'yan ƙasar sun nuna cewa Najeriya ta fito a jerin ƙasashe 20 na farko na waɗanda 'ya'yansu suka zama 'yan ƙasar Amurka, kuma ita ce ta 15 gaba ɗaya a cikin jerin sunayen. A yau 20 ga watan Mayu Kamaru ke gudanar da bukukuwan cika shekaru 53 da haɗewar ƙasar a matsayin ƙasa ɗaya dunkulalliya, bayan da al'ummar ƙasar ta kada ƙuri'ar amincewa da haɗewar yankunan da ke magana da Ingilishi da takwarorinsu masu amfani da Faransanci a shekarar 1972. Ana gudanar da faretin soji da na farar hula a Yawunde da sauran yankuna 10 na ƙasar, ko da yake 'yan aware sun sha kira ga al'ummar su da su ƙauracewa bikin. Ko menene muhimmancin wannan rana? Dr. Bakar Ango malami ne a Jami'ar Marwa ya yi kuma mana tsokaci a kai. Wato ranar 20 ga watan Mayu rana ne mai muhimmanci a kasar Kamaru, saboda a wannan rana ne ake tunawa da haɗewan Kamaru biyu, sashin Ingilishi da sashin Faransanci a tsarin federaliya guda ɗaya. To wannan an faro shi ne tun shekaru 53 da suka gabata, tun zamanin tsohon shugaban ƙasa marigayi Ahmadu Ahijo, kuma rana ne wanda ba a aiki a wannan ranar da ma wato rana ɗaya kafin wannan ranar din akan yi fam. Duk da cewa wannan cigaban yanzu yana fuskantar kalubale da dama, wanda sashen Ingilishi suna da su revendication, suna neman masu samu cin gashin kansu, wanda muna tsammanin bai kamata a ce yau bayan shekaru 53 da wannan system din an koma baya ba. Dr. Abubakar Ango, da Ango malami a Jami'ar Marwa kenan. A kasar Chadi a jiya Litinin aka fara yi wa jagoran jam'iyyar adawa ta Transformative Success Masara tambayoyi a game da tuhumar da ake masa ta haddasa kiyayya wadda ta janyo kisan makiyaya 42 da manoma da suka yi a makon jiya a mahaifarsa. To sai dai lauyoyinsa sun yi korafi akan yadda lamarin ke gudana, inda suka ce jami'an tsaron kotu sun hana su shiga inda ake wa Masara tambayoyi.
a ce wasu ɗaya daga cikin jami'an ya yi musu barazana tare da kunduma musu manya-manyan ashariya, a inda shi kuma wanda suke karewar wato Masara ya ce ba zai amsa tambayoyi da ake masa ba tare da lauyoyinsa a gumba. Mali ta bayyana aniyar daukar jami'ai 24,000 da zumar karfafa watan tsaron kasar duba da yadda matsalar tsaro sakamakon ayyukan 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi da 'yan tawaye ta yi mata da baibayi. Firaministan kasar Abdullahi Maiga ne ya bayyana haka a inda yake bayyana shirin gwamnatin sojin kasar na shekarar 2025 da 26 kamar yadda kafar rediyon kasar ta ORTM ta ruwaito. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Kasar Equatorial Guinea ta samu nasara a shari'ar da take yi da Gabon a gaban kotun duniya akan wani daɗaɗɗen rikici da suke yi a game da wasu ƙananan tsibirai masu watan arzikin ɗanyen mai. Kasashen biyu da ke yankin yammacin nahiyar Afirka suna takaddama ne akan tsibirin nan na Mbeni mai girman eka 30 da wasu ƙananan tsibirai biyu wato Cocotiers da Kwanga tun a farkon shekarun 1970. To sai dai kotun duniya ta yanke hukuncin cewa yarjejeniyar bata wadda gaban ta dogara a kai a matsayin madafa ta mallakar tsibirai ba ta da ginshikin doka, saboda haka ba za a yi la'akari da ita ba. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaba Vladimir Putin ya ce nan ba da jimawa ba Rasha za ta gabatar da wani daftarin yarjejeniya da zai share fagen tattaunawa tare da cimma tsagaita wuta tsakanin kasar da kuma Ukraine. Aisha Kabara na dauke da rahoto a kai. Putin ya bayyana hakan ne bayan tattaunawa na tsawon sa'o'i biyu da ya yi ta wayar tarho da shugaban Amurka Donald Trump a jiya Litinin, inda ya ce zai gabatar da wannan daftari ne da kyakkyawan manufa don sulhuntawa da Ukraine. Putin ya ce daftarin da yake shirin gabatarwa zai kunshi sharaɗan da Rashan ke neman Ukraine ta cika kafin ta tsagaita wuta, sannan daftarin zai fayyace tsawon lokacin da za a ɗauka kafin cimma yarjejeniyar dindindin a tsakanin bangarorin biyu. Tattaunawar Trump da kuma Putin na zuwa ne kwanaki uku bayan ganawar da wakilan Rasha da Ukraine suka yi a karon farko a cikin shekaru uku a birnin Istanbul na kasar Turkiya, a daidai lokacin da kaso 20 cikin 100 na fadin kasar Ukraine ke karkashin mamayar sojin Rasha. Kafin tattaunawa ta wayar tarho tsakanin shugabannin biyu, mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya ce matukar aka gaza samun ci gaba a yunkurin sulhunta bangarorin biyu, to ba mamaki Amurka ta janye daga tattaunawar a cewar sa. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin kwace iko da Gaza baki daya. Yana mai cewa ba shakka Gaza ta gama zama yankin Falastinawa, sanarwar da ke zuwa bayan kaddamar da farmaki ta ƙasa. Ga rahoton Rukayya Abba Kabara. A wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na X, Netanyahu ya ce zaman lafiyar Isra'ila a yanzu shi ne ta kori dukkanin Falasɗinawan da ke Gaza tare da mayar da ita ƙarƙashin ikon Isra'ila. A cewar Netanyahu, ba shakka Isra'ila tana fuskantar matsin lamba, matakin da ya tilasta mata baiwa kayayyakin agaji damar shiga Gaza. Rahotanni sun ce an baiwa motoci tara ɗauke da abinci da kuma kayayyakin amfanin jarirai damar shiga Gaza. Rabon da wani kayan agaji ya shiga yankin na Gaza watanni uku kenan, tun lokacin da Isra'ila ta yanke shawarar dakatar da duk wani taimakon abinci, magunguna da sauran kayayyaki. A nasa bangaren shugaban hukumar samar da kayan agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya yaba da matakin shigar da kayan agajin Gaza, yana mai cewa kayayyaki masu matukar muhimmanci ana jefa su ta cikin ruwa yayin da jama'a suke bi suna tsitsinta. Yayin da Isra'ila ke ci gaba da shan matsin lamba, kasashen Kanada, Birtaniya da Faransa sun sanar da shirin daukar tsatsauran mataki kan Isra'ila matukar bata dakatar da yakin na Gaza ba. To kada ke nisa Rukayya. Birtaniya da tarayyar Turai sun amince da wata sabuwar yarjejeniyar tsaro da kasuwanci a tsakaninsu a karon farko tun bayan ficewar Birtaniyar daga kungiyar ta kasashen Turai. Kusan shekaru tar bayan da ta zaɓi barin kungiyar EU, Birtaniya ta cimma jerin yarjejeniyoyi da suka hada da ta tsaro, inda kuma za a sassauta dokokin da suka tsaurara shigar da kayayyakin abincin Birtaniya kasashen Turai da na baki da yarjejeniyar da ta shafi kamun kifi. To akalla direbobin manyan motoci uku sun mutu yayin da wasu da dama suka jikata a wani sabon harin da 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi suka kai kan ayarin motocinsu akan hanyar Burkina Faso zuwa jamhuriyar Nijar a ranar Lahadi ta gabata.
wannan ne karo na biyu cikin ƙasa da shekara guda da 'yan bindiga ke farwa waɗannan motoci tare da banka musu wuta. To akan wannan abokin aiki Umar Sani ya tattauna da Gamati Muhammadu Yansambu, magatakardar kungiyar direbobin manyan motoci UTAN a jamhuriyar Nijar, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana. 'Yan ta'adda sun ka kai hari ma wasu 'yan uwanmu abokanmu, inda an ka samu mutum 3 sun ka rasa rayuka su cikin mutanenmu, wa'ansu sun samu rauni, saura kuma 2 sun ka ɓace, amma daga baya an samu su sun zo nan tare su suna lahiya lau, ba su samu rauni ba. A kwanakin baya kun yi taro domin duba illoli da ke tattare da bin wannan hanyar, to yanzu bayan abko wannan al'amarin me zai faru kenan? Gaskiya mu abu yana cin tuwo a ƙwarya, kullum ana kashe mana abokai. Yau abokanmu ɗan uwanmu matuƙa mota, duk wanda ya yi lodi za a bi hanyar Burkina ko zai komowa sai ya kira 'yan uwan shi da abokan shi ya musu ban kwana, kenan ya san da take yiwa ba zai dawo ba, za a kashe shi. Kenan hanya ta zama mana kamar makabarta, kamar ta ba muna da kishewa, ana halaka mutane. Dan shi ne muke ja hankalin sojawa masu mulki su diba su gani abun nan, hanyar nan in dai baya ɗaukar matakai na tsaro ƙwararre tsakanin Niger da Burkina, gaskiya a sake mana hanya. Akwai wata hanya wadda ba ta da matsala, hanyar Benin Cotonou zuwa Gaya, babu matsala, akwai tsaro. Wannan abin da ya shiga tsakanin Niger da Benin lokacin da an kai juyin mulki, wannan yana bayan mu ya wuce. Ba za a yi wa a ce a yi iko, a yi mulki bisa kan zuciya. Talakawa suna nan suna wahala. Hanyar na riya hanyar nan, hanyar bodan nan ta kawo matsala da yawa na tsadar rayuwa, ta kawo matsala na kashe mutane, abokan namu wanda suka mutu. Ana cewa gaskiya 'yan ƙarshen mutum ya kai babu wani magani, amma inda bisa kan hanyar nan ne, ka gane ko muna iya. Duk da gargaɗin da kuka shayi game da illar da ke tattare da bin wannan hanyar, yanzu bayan abko wannan al'amari za ku ci gaba da bin wannan hanyar kenan? Gaskiya muna nan muna nazari, mun ba gwamnati shawara ta buɗe hanyar Benin, tunda yanzu dai zancen da nake muku mu dai bamu ga wani dalili da an ka haɗi na cewa tsaro, gaskiya ba mu nan ga gane, tunda ka gani Burkina tana da iyaka da Benin, Burkina ba ta da iyakar da Benin ba saboda harkar tsaro. Kuma gashi nan Najeriya muna da iyaka da ita, kuma akwai 'yan ta'adda da suke ta daga Benin suna kawo mana hari daga Najeriya. Wannan duk bai sa an karye iyaka da Najeriya ba. Kenan harkar Benin a hito a haida mana karara, wa menene matsala tsakanin Talon da Chani, akwai matsala ne ko menene a tsakanin matsalar da haida mana? Dan saboda yanzu ma ai mutane suna wuce kai ruwa da tsada da komi da matsaloli, gada ce kawai an kari. Kenan a hito a haida mana kararan menene matsala? To yanzu ina mafita game da waɗannan hare-haren ba kakkautawa da ake kai ma wato durobobinku akan wannan hanyar da ke tsakanin waɗannan ƙasashen? Wallahi mahuta na ga hannun Allah, mahuta kuma wa'anda dai suke da iko su ne ya kamata su neman mutane mahuta, tunda an hada da Benin kuma ga hanya an ce ita ce kawai mutane za su bi. To ƙasa biyu, Niger da Burkina Faso, a ce abun